اليوم لنتم وانا انسان وامي متقمي مانتي اغيريكو اما قابلنا ادان كاسان وانا نيزو ان كان باوك وانا انتشا قام وانا سبسكرايب اليوم لنتم وانا انسان وامي متقمي مانتي اغيريكو cigaba da mana subscribe, like da kuma comment ta nan ne da zarar mun sake da wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa ba ma iya wannan shiri ba sauran fina-finan kanu baki ɗaya za ku ga muna ƙoƙari muna ɗora muku dukkanin wata sanarwarmu mai matuƙar muhimmanci a gare ku shi za mu ke cewa da ku cigaba da yi mana subscribe like da kuma comment mun gode matuƙar ƙwarai da gaske da irin bibiyanmu da kuke da kuma ba mu haɗin kai da kuke na jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu baki ɗaya ba ma iya wannan shiri ba sauran bina-binan kanu baki ɗaya shi za mu ke cewa da ku cigaba da yi mana subscribe like da kuma comment kada ka sake kada ku sake a baku labarin wannan shiri na fim ɗin ɗan gwamna kuma za a dawo ɗora muku wannan shiri nan da bayan sallah da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashan nan da kuke gani kuma ita kawai za ku ci gaba da ganin wannan ƙayataccen shirin da ya daɗe yana ilmantar da ku nishaɗantarwa da kuma farkantarwa to shi yasa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribe lakin da kuma kwarai mun gode matuƙa kwarai da gaske da irin ƙara ba mu haɗin kan da kuke na jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu da ku ci gaba da mana subscribe lakin da kuma kwarai mun gode matuƙa kwarai kuma ba iya wannan ba ma sauran fina-finan kanu duka za ku ga muna iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun kawo muku dukkanin wata sanarwa.